Kai rayuwa. Da ma na samu na cakko wani burgu daga sama. Na cakko shi haka. Da ba zai ji da daɗi ba amma bari dai mu ga me Allah zai. A'a mutum ba ki ganni a nan ba ne? A ba za ki ganni ba da irin wannan abu a hannunki. Ina kika samu kuɗi haka? Burgo na kamo. Kayan ki zai datti. Bari ai maganar kuɗi ba a damu da tsafta ba. Bari to ni ma in zauna. Ina kika samu kuɗi haka? Ke burgu ne na kamo. Tsaya ka ki ba labari. Fati! Kawo ruwa mai sanyi. Abin duniya haka. Ya ishe ki. Ya ishe ni. Ya Lila! Kawo min juice. Na kika samu kuɗi. Na ce miki burgu ne na samu. Wai kin ji wai turo mu kuɗin mota wai in zo in same shi. Allah ka san shi. Ya turo mu kuɗin mota wai ni wai in zo in same shi. Na ce turo. Salamu alaikum. Ni yanzu abin da ke bani mun daidai. Abin da ke bani tsoro ni ban san me zan ce mai ba. Amka kuɗi kuma ya turo. Bari ya turo kuɗi. Bari kuɗin bane wannan. Akwai wasu ne ko nan ya ƙare. Ai shi ne cikin takan nan. Kiran ki yanzu in yayi kira ki sai ki fara kukan kariya. Lahi kaka ta yanzu ta rasu. Kuɗin nan da ka turo da shi za a siya butoci a yi sadaka a masallaci. Dabarar ki ta yi. Kasuwa mu ci uwar sabada. In ya ƙara kiran ki sai ki ce to zo dai za ka ƙara turo an yi sadakan uku sai ka ƙara turo wani kuɗin ya ƙara turowa sai ki ce kina tafiya kawai kin yanke jiki kin faɗi typhoid ɗinki ya tashi da kuɗin aka siya ruwa. Shikenan ma ki ƙara ce mai ƙara turo mu wani na ƙara turo ki ce account ɗinki ke baki gani ba ya ƙara turo ki je gurin mai POS. Kin ba da sawa shi da kanshi zai kundumo miki zaki ya gudu. Kin ba da sawa kai. Ni maza na bani mamaki. Ba zan ma iya shan wannan ba. Daga an maka magana fa an ce hello hi. Na gode maka. Kamar iska ne kai. Wai sai a ce bari in turo miki kuɗin moto ki zo ki same ni inda ni. Yo in ba iskanci ba me ya kawo ni wai turo kuɗin moto. Oh, na ko ce ya turo. Duk namijin da zai ce maka zo ki same ni a wuri kaza. Ce mishi ya turo da kuɗin moto in ya turo ki ci uwar sa bada da shi. Namiji ce ya ƙara kira na in ce mai za a yi sadakan uku. Na ce miki in ya kira ki yanzu ki kukan kada ki ce wallahi kakata ta rasu da kuɗin ne za a yi sadakan uku yanzu buta za a siya a raba a masallaci Allah zai baka lada. Ka gaya mun me kake so a roƙon maka wajen Allah. Shi kenan. Ai ba shedani bane shi da zai ce bai san addu'a. Sannan kuma daga wannan sai ki ce wani wai baki da lafiya kin yanke jiki kin fara. Na gode miki. Ai yau sai da lallaba. Daga wannan ki rike jakan nan. Wai wannan daukan ki bar jakan nan. Ki rike na hannunki da kika rike bar jakan nan. Ni ba zan ma iya shan kokon ba mu je. Allah ya kawo kasuwa. Allah ya kawo kwastomomin da azumi ba a kuɗi. Yanzu kasuwa za ka